Godiya ga Allah madaukakin sarki bisa tabbatar da dora ƙwarya a gurbinta da magoya bayan jam'iyyar PDP suka yi na sayar da goga kasan hanya ma dugu abokin tafiya Dr. Ibrahim Hassan dan Gombe Talban Gombe domin zama sanata mai wakiltar Gombe ta Arewa. Talban Gombe kai ne bangon madogara tsanin tabbatar da inganta rayuwar talaka mai karamin karfi. Talban Gombe man talaka raw material yan bullayin dangwalan dangwala ƙura a ranar zabe sun shirya zuwa ranar da za su tabbatar da kai a matsayin sanatan su. Sun daina gangancin zabar ga so rogon dumama kujera a zauren majalisa. Fari mai fara aniya zuciyar ka faratas mai ingarman samarwa al'umma ayyukan ci gaba da ma bunkasa tattalin arzikin su. Kai mun gani mun tabbatar da adalcinka kuma da alama kai ne jirgin fitan al'ummar Gombe ta Arewa. Allah ya nuna mana ranar zabe domin ganin tarin zunzurutun jimillar ƙuri'un da al'ummar Gombe ta Arewa suka yi maka tanadi domin zama sanatan su. Zauna daram dam Talban Gombe kujerar sanata ta kace a kakar zaben shekara ta 2023 sanye da tutar jam'iyyar PDP. PDP power.